Salma ta zaga, Salma ta ce wa gawa, hoton Salma ta ɗauka take wulakantawa. Ni kuma duk wanda zai wulakanta Salma kamar ni ya wulakanta, ba zan taɓa zama inuwa ɗaya da wanda ya wulakanta Salma ba wallahi. An kira ta gawa, an ce mata gawa, in ba gawa bace bai ce. Kai dai wallahi ka haɗu da aiki da ka kasa ɗaukar kaddara. Kuma ai kai ma baka fi ƙarfin mutuwa ba. Da Allah ya ga dama zai iya ɗauke ku gaba ɗaya a lokaci ɗaya. Nagode Hajiya. Wallahi nagode. Gaskiya kika faɗa. Amma da an ɗauke ni tare da Salma da na ji daɗi. Dan na tabbatar da cewa duk inda Salma za ta je, ni ma dan oh my god. Muje sun jefe shi. Daidai ne ko? Daidai ne. Na ƙarshen ne na mata. Hajjia na gode miki wallahi. Yawa amma dai dan Allah kada ki ƙara shi. Action. Nagode Hajiya. Nagode. Wallahi gaskiya ne abin da kika faɗa. Na so a ce tare aka